Dawo lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah. Kwana biyu dama ina son in ganka Malam Usman ba mu haɗu ba. Ko lafiya? A lafiya lau dama ina son mu dan yi wata magana ne. Yau mu dan samu guri to mu dan zauna mu tattauna. To shikenan ranka ya. Wato dama Malam Usman ina ta san in ganka an ce min ka shigo gari. To abin da yasa dama nake son ganin ka ba wani abu bane ba shine. Yawwa dama wani aiki nake so kai min akan wata matsala. Matsala? Wace irin matsala kuma? Yawwa na san ku ne ke huɗa da jami'an tsaro. Wato 'yan sanda kenan. So nake ka ɗebi kamar mutum 5 zuwa 10 ko fiye da haka ku cika mota. Za ku je ku tsorata min wasu fulani nan gwarin. Ranka ya daɗe. Laifin me suka yi? Abinda suka yi wani laifi ne suka yi. To kuma na sa masu tara. An ce su zo su biya tara, su lalle ba za su biya tara ba. To don haka nake so a je a firgita min su biya wannan tarai. Shine dama abin da yasa nake son ganin ka Malam Usman. To ni yanzu idan na je wani laifi zan ce sun yi? A'a kai dai kawai ka je dai kai min wannan aikin. In dai ka je ka yi shi to ba wani matsala in Allah yadda. Zaka ji ko menene daga baya. Ni dai wannan din nake so a firgita min su biya wannan tarai. Daga baya zan ma bayanin laifin da suka yi. To shikenan ba matsala. Yawwa to a kokarta Malam Usman. Anjima in aka yi sallar la'asar zan shiga cikin gari. Za mu yi magana da su ko me kenan? To na gode. Za ka ji. To na gode Malam Usman. Allah ya saka. Na gode. Hamida! Ki zo ki ɗauka abincin nan ki kai masu babanku gona. Ɗauki ki maza ki kai masu babanku gona, na san suna can yanzu suna aiki. To, inna wace gonai? Can gonan nan ta bayan gari, can kusa da layi. Gonan nan ta can kusa da layi. Haka za ki tafi ba ki zo ki tafi musu da ruwa ba ga buta can. Ko hannu sa wanke ɗauki ki kai musu. Karime? Fatima? Kina nan? Ina nan. Ya gari? A jogo wai? To en dillu. Yaya dalilin kuna zuwa kasuwa tallan nono? Ai mu da yake yanzu mun samu wani malami yana nan ya bude mana karatu. Makaranta muke yi. To a ina kuke yin makarantar? Yana nan kusa da masallaci a nan gidan baffa nan aka bude mana nan muke yin karatu. To ni ba zan ga ma baffan mu ya sa ni wannan makarantar da ake yi. Kuma kin ga mu ba yanzu ba ruwan mu nono mu ma nan gidan mu ake siyan shi. Kai gare dilan jan ni ɗayan diyan me.
Assalamu alaikum. Baba sannunku da aiki. Yawwa. Kin banza aikin wuri. Ki rasa a tun ɗazan aiko ki kawo abinci kin zo kin tsaya kan hanya kina ta layi. Tun ɗazan ce ki zo ki kawo abinci sai ki zo ki yanzu za ki kawo mutane ki ci. To ai yanzu aka gamu. To yake da ko abincin ki zo ki kawo tunda kin san ai ba za ki ade shi ba. Kai zaka dauke su mu je can inuwa shi ka kawo kuma ka dauka ko su mu je inuwa. Kake dan labatiya aka ce ki kwashe ba? A'a dan lariban sun irin wannan. Abu mu ce ki tafi gida. Mu zaki tafi gida. Ga ciyawa awakin can na zuba ba yadda dauka ba. Ba za ka yi yawa ba ta kawo abincin kuma kai yaya kai me yasa kake irin wannan ne? Mu ce ki tafi gida. Yawwa ina dama ina so in gaya miki na haida suna na wajen ibar ruwa sun ce mu an buɗe makaranta a wajen kofar gidansu. A ina kuma kusa da gidan nasu? Kusa da masallaci kusa da gidan Faffa. To shi kenan ki maza ki je ki taya shi ni kuma in ya shigo zan yi masa magana. Inna wuro a jama ko? Jamsa goba. To madalla. Yawwa kai ai na dawo gonan nan shi yasa na she bari in taho da kararan shan dai ayi ko san wake ayi da shi. Haka ne. Daman ba su akwai magana da nake so in yi maka tun jiya na manta. To menene? Yarinyar nan shekari me. Ta je ɗiban ruwa sai ta dawo take she mini an buɗe makaranta a shan masallacin gidan su Baffa. Nan gidan su Baffa? To. Shine ta ce in gaya maka. Take son ta shiga? To ke wannan in banda abunki inna wuro to tallan nonon kuma wa zai yi shi? To ba su tallan nono sai ta hana makaranta. To shi kuma kama man kiwon wa? Idan ta je ta dawo ai sai ta yi. Hai ta je makaranta, hai ta dawo, hai ta je tallan nono, hai ta dawo, hai ta kama man kiwo? To ya za a yi? To. Ni dai gaskiya ina so ta rinka zuwa makarantar nan tallan nono ni na ma yi da kaina. To shikenan ina wura na komai, shikenan na komai. Ba matsala. Shikenan. Hai ta je din.
Yawwa ya magana ku da su mai gari ne kan magana kuɗi da aka sheka baya. Wa, ai mai gari kin san Allah na rantsi da aradu ban biyan kuɗin nan. Na rantsi da aradu ban biyan kuɗin nan. To ni dai da man ga shawara da nake shewa da ku za ka yi. Ko ka tafi shan birni ka je ka gaya ma hakimi abin da ke faruwa. Kada Allah kyale su wa'annan mutanen duk ɗaya ne. Duk bakin su ɗaya ne. A'a shawara shi da dai ka je ka ji. To ke kina ganin har ina je birni na samu hakimi na gaya mashi wannan maganan hai zai yadda? Ni dai kamar haka nake gani da dai ka je din. To ba a kinta ta ku shawara she kuma ai shawara yana da daɗi. Shikenan. Har in ga bari in gani in je in samu keke in samu aran keke gidan Tasi'u. In gani in je can birni din in ga gidan hakimi din ga ko zan gaya mai ya je a maganan nan ko? Shikenan ba su haka din dai yafi. To shikenan. To shikenan sai ka To hai na dawo.